نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا وانا يمتشين لاربا يو أشرنغ وتر رمضان هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبو داد لليو هدو دا أربعين دا وانا كميك ديدي دا شاوكو غوتن بير ميلادية ta 2020 a wannan majalisi na tafsirin alqur'ani mai girma wanda muna cikin tafsir suratul anbiya. Wannan shine majalisin mu na 8 a wannan wata, kuma zamu tashi akan aya ta 23. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. الله سبحانه وتعالى يقول لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. بقى مسا تنبيا قمد أبن ديكي أي كتاوة سوديني زاء تنبيسو أم اتخذوا من دونه آلهة كوكما سلكي وسؤبا بمبو تابا شيبا قل كتي هاتوا برهانكم كزو ده هجركو ده دليلنكو هذا ذكر من معي وننشيني وأزن وأن ده سكي تاردني وذكر من قبلي قاكما وأزن وأن ده سكي قباتشيني بل أكثرهم لا يعلمون الحق يوان شنسو باسا سننجسكيا فهم معرضون لنهك سكي بجليوا. Ayoyin da muke ciki kamar yadda muka fara ajiya suna magana akan dalilan kadaitakar Allah subhanahu wata'ala wajen bautarsa, cewa babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, maimakon ababen bauta daban-daban da mushrikai suke bautawa ba Allah ba. Allah ɗaya ne, kuma dalilai waɗanda suke na mushahada, waɗanda ake gani da ido, da dalili kuma wanda ake samu a ilmance, sun tabbatar da haka. A jiya mun faɗi cewa ayoyin da muke karantawa sun kunshi dalilai guda hudu. Dalili na farko, dalilu tamamul qudra, cewa Allah subhanahu wataala shi yake da cikakkiyar qudra, babu wanda yake da qudra irin ta Ubangiji. Am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun, cewa shin sun riki wasu ababen bauta a ƙasa waɗanda su suke tayar da matattu. Su da kansu sun san cewa amsa ababen bautar su ba sa tayar da matattu, saboda haka ina suke da tamamul qudra, cikakkiyar qudra wacce za su iya yin abin da suka ga dama. Ya kamata ya zanto, ko ya wajaba ya zanto, wanda za a bautawa yana da ikon ya yi dukkan abin da yake mai yiwuwa ne. Yana daga cikin abubuwan da suke masu yiwuwa ne tayar da matacce, to sai ya zanto su ba su taɓa tayar da matacce ba, tutaya za a kai suka zama ababen bauta. Don haka zamantowar Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake da ikon ya tashi matattu, wannan dalili ne da yake nuna shi kadai ya cancanta a bauta masa. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗi dalilu tamanu, law kana fihima alihatun illa Allah lafasadata, da a ce a sama da ƙasa akwai wasu alloli ababen bauta banda Allah, to da sama da ƙasa sun lalace, domin tafiyar da su ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu a tafiyar da su tare da ababen bauta daban-daban ba, zai zama masu iko akan sama da ƙasa ba ɗaya ba ne. Don haka tafiyar da su, tafiyar da waɗannan
halittu gaba ɗaya ba za su yi ba, sannan kuma rayuwar dan adam ba za ta yi ba in ya zanto ababen bauta daban-daban ne a gabansa. To wannan yake nuna cewa abun bauta guda ɗaya ne. Dalili na uku shine wannan da ayat da muka karanta, shine dalilul iradatul mutlaka. Allah shi kadai yake da sakakkiyar irada, ma'ana shi kadai yake yin abin da ya ga dama, shine kadai wanda zai sanya iyakoki, wanda zai sanya dokoki, yace kada a tsallake su. Wanda duk ya tsallake wata doka, to zai zanto abin tambaya a gaban Allah subhanahu wataala. Tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Ubangiji shi kadai yake da damar ya sanya wasu dokoki, annawamis, wadanda suke hukunta tafiyar da ita duniyar kanta da kuma tafiyar wadanda suke cikin ta. Amma shi babu wanda ya isa ya sa masa dokoki, ba wanda zai gindawa Allah subhanahu wataala wata doka wanda zai wajabta masa ya bi wannan dokar, ta yadda idan ya kibinta zai zama abin tambaya. Ubangiji shi kadai yake da wannan irada wacce take mutlaka, abinda duk ya aikata ba za a ce da shi dan me ya aikata ba, abinda duk bai aikata ba ba za a ce da shi ba za a ce da shi dan me bai aikata kaza ba, kuma babu wanda ya isa ya hana shi aikata abinda ya so hanawa, babu wanda ya isa yayi jayayya da shi akan abin da zai aikata ta fuskar jayayya, yayi ta fuskar wato ya fito ya ce bai yadda ba, ko kuma yayi wani aiki da zai nuna zai dakatar da Allah subhanahu wataala cikin aikinsa. Dukkan wasu ababen halitta ababen tambaya ne game da abin da suka aikata, domin suna tafiya cikin wasu dokoki ne, ba dokokin Ubangiji subhanahu wataala da ya tsara musu, ko dokokin da watakila su suka tsara wa kansu, wanda kuma kowa dole ya bi wannan dokar. Idan da zai ketare ta zai zama abin tambaya game da donan dokar, me yasa ya ketare ta? To Ubangiji subhanahu wataala shi abin da ya ga dama yake yi, don shi yake da al-iradatul mutlaka. Shine Allah ce fa'alul lima yurid, Allah mai aikata abin da yayi nufi ne, abin da ya nufa shi zai aikata, babu mai iya dakatar da shi. Duk wani hukunci idan ya zartar, babu mai iya cewa shi bai yarda da wannan hukunci ba, ko yana da ta cewa, ko yana da ja a kai. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi, Allah shi kadai yake hukunci, ko babu wanda zai ci gyaransa a hukuncinsa, wa huwa sari'ul hisab. Saboda Allah subhanahu wataala shi yake da wannan. Amma duk wani abin da yake ba Allah ba, to abin tambaya ne. Za a tambaye shi game da abin da ya aikata, me yasa ya aikata, ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Allah yana cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu, na rantse da Ubangijinka sai mun musu tambaya ɗaya bayan ɗaya gaba ɗayansu, amma kanu ya'malun, game da abin da suka kasance suna aikatawa. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin majmu'ul fatawa dangane da wannan ayar yake cewa Allah subhanahu wataala ya bayyana cewa shi ne yake aikata abin da ya ga dama, babu wanda ya isa ya ja da shi idan ya so aikata wani abu da ya so aikatawa, babu wanda ya isa ya ja da Allah. Ce bal huwa qadirun ala fi'li ma yasha, Allah yana da ikon aikata abin da ya ga dama, bi khilafil makhluq, sabanin abin halitta, alladhi yasha'u ashiya'a kathira wa la yumkinuhu fi'luha. Da yawa za mu ga mutum ko wani ya so aikata wani abu amma ya kasa aikatawa, ba zai iya ba, ko dai saboda abin ya fi ƙarfinsa, ko kuma saboda ba shi da wannan wato cikakken yancin da zai yi abin da ya ga dama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfirli in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta, fa inna Allah la mukriha lahu walakin yu'zima al-mas'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku ya rika cewa ya Allah ka gafarta mun in ka ga dama, ko ya Allah ka ji kaina in ka ga dama, domin Allah daman babu mai tilasta shi, daman can abin da yake yi shine abin da ya ga dama. Saboda haka menene ne cewa in ka ga dama? In an ce in ka ga dama, akwai wanda zai iya kasa samun wannan damar, don haka ba zai iya yi ba. To shi kuma Allah daman abin da ya ga dama yake yi, fa'alu lima yuridni, yaf'alu ma yasha,
yana yin abin da ya ga dama ne. Saboda haka idan mutun zai yi to yayi addu'a da gasken gaske ba tare da kawo irin waɗannan ba. Hakana almajirin ibnu taymiya ibnu qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa tariqul hijratayn yana cewa la yusalu amma yaf'alu, ba a yi wa Allah tambayoyi game da abin da yake aikatawa. Likamali hikmatihi wa ilmihi, saboda cikar hikimarsa, saboda cikar iliminsa, wato saboda hikimarsa cikakkiya ce. Don haka babu wani abin da zai yi har a rika ganin bambarakwai ya aka yi haka, ana neman a san meye hikimar, babu wannan. Sannan cikakken iliminsa, duk abin da ya yi da cikakken ilimi ya yi, wa wad'ihi al-ashya'a mawadhi'aha, kuma komai yana aje shi a mahallinsa, babu wani abu da Allah yake aje shi ba a gurbinsa ba da har zai buƙaci wani ya yi tambaya me yasa aka yi haka. Wa annahu laysa fi af'alihi khalalun wala abathun wala fasadun yus'alu an, kuma babu wani abu na wato tangarda ko wani tasgaro ko wani abun da za a ga babu hikima a cikin aikinsa. Ballantana har a yi tambaya ya haka ta faru, kamar yus'alul makhluq, kamar yadda idan wani ne ya yi irin ya yi aiki akan iya tambayarsa a ce me yasa ya yi kaza ba kaza ba. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alfa'alu lima yurid, ce shi ne mai aikata abin da ya ga dama. Walakin la yuridu an yaf'ala illa ma huwa khairun wa maslaha, sai dai dole ne mu kudurce mu yadda cewa babu wani abin da Allah zai yi sai abin da yake alkhairi ne, sai abin da yake maslaha ne, wa rahmatun wa hikma, sai abin da yake rahama ce, sai abin da yake hikima ne. Fala yaf'alu sharra, Allah baya aikata sharri, domin sharri baya daga cikin abin da ko yana daga cikin maf'ulatihi amma baya daga cikin fi'ilihi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk abin da zai yi akwai hikima a cikin sa, babu asharrul mahd. Washarru laysa ilayka, inda annabi yake cewa a cikin addu'arsa washarru laysa ilayka, ba a jingina maka sharri. Haka nan ubangiji baya abin da yake barna, wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son kowace irin barna. Walal jawr, baya abin da yake zalunci, inni haramtu dhulma ala nafsi wa ma rabbuka bidhallamin lil abid, saboda ubangiji baya zalunci, duk aikin sa da zai adalci ne. Wala khilafa muqtada hikmatihi, baya wani abin da yake sabawa hikimarsa. Likamali asma'ihi wa sifatihi, saboda kamalar sunayen Allah da sifofin Allah. Wa huwa al-ghaniyyul hamid al-alimul hakim, shine mai cikakkiyar wadata, shine shayabo, shine mai ilimi mai hikima. Saboda haka kaga la yus'alu amma yaf'al, wanda duk ya cika waɗannan sifofi to babu mutum kuma a zo a tambaye shi me yasa yake aikata abu kaza. Dukkan wani wanda ba Allah ba subhanahu wataala za a iya masa tambaya game da aikinsa amma banda Allah. Al-wahidi malamin tafsirin na a cikin tafsirin ta tafsirul basit a ciki yake cewa masu malaman tafsiri suna cewa inna Allah la yus'alu amma yahkumu fi ibadihi min i'zazin wa izlal wa hudan wa dalal wa is'adin wa ishqa, Allah ba a tambayarsa game da abin da yake aiwatarwa a cikin bayansa ne ya ɗaukaka wasu, ya ƙasƙantar da wasu, ya shiryar da wasu, ya ɓatar da wasu, ya ni'imtar da wasu, ya wahaltar da wasu, babu mai masa tambaya game da waɗannan ayyuka, me yasa ya yi ma waɗannan kaza, ya yi ma waɗannan kaza, me yasa bai yi ma waɗannan kaza, bai yi ma waɗannan kaza. Allah babu mai masa wannan tambayar, saboda mai li'annahu rabbu malikul a'yan, don shi ne ubangiji komai da komai ƙarƙashin mulkinsa yake. Wal khalqu yus'aluna su'ala tawbih, amma duk wani wanda ba shi ba ana iya masa tambaya ta zargi a ranar gobe kiyama, za a ce me yasa kuka aikata kaza, me yasa baku aikata kaza ba, saboda su bayi ne a ƙarƙashinsa. Saboda haka dole ne su bi umarninsa, su bi dokokinsa. Wallahu ta'ala laysa fawqahu ahad, babu wani sama da shi wanda zai ce da shi me yasa ya aikata kaza ko bai aikata kaza ba. Saboda haka wannan aya la yus'alu amma yaf'al hujja ce mai karya dukkan wata hujja ta alqadariyya ta mu'tazilawa, masu korewa Allah subhanahu wataala kaddara, cewa akwai wasu ayyuka da suke gudana waɗanda ba aikinsa ba.
cewa duk wani abu mai kyau shine aikin Allah, duk wani abu mai kyau ba aikin Allah bane, ba aikin Allah bane amma halittarsa ce, kuma babu wani abin da yake wakana a ƙarƙashin mulkin Allah subhanahu wataala sai da ganin damansa, sai abin da yaga dama shi yake wakana. La yaqau fi mulkihi shay'un illa bi mashi'atihi, don haka Allah subhanahu wataala shi yake yin abin da yaga dama, kuma la yusalu amma yafal. Ibn Jurayj عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج هنا شو المعنى؟ لا يسأله الخلق عن قضائه في خلقه. باب وسهل التوكو وسأب أبنها لتا دزاز تنبي الله سبحانه وتعالى قمده كنشن سدي أتشكينها لتسا قمده وانا أبو دي قدر أتشكينها لتسا أتشي مي يسا الله يكاو كذا مي يسا كذا يكي فاروا باب مي مسائل وانا تنبير يتي وهو يسأل الخلق عن عملهم لأنهم عبيد. Shine zai yi wa halittu tambaya game da ayyukansu saboda su bayinsa ne, don haka su ne za su ansa tambaya. To wannan yana bayyana cewa ashe dukkan wasu abubuwan da ake bautawa, kamar masu bautawa mala'iku, masu bautawa Isa Almasih alaihi salam, masu bautawa Uzair, waɗannan duk ba su cancanci su bauta musu ba, saboda duk waɗannan ana za a yi musu tambaya, duk waɗannan za a yi musu tambaya. Allah zai tambaya Annabi Isa, anta qulta linnas أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله، كي كتشي ومتاني كوريكين با الله با أبا بمبا وتاني دما يفياتا الله زي تتيشي أي مسوى ننتبير شكاقا با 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 بنا. فلا نسألن الذين أرسل إليهم ولا نسألن المرسلين، شوات أن دمك أيكو مسد منزني سيم مسد تنبيوي سوما كما منزن سيم مسد تنبيوي. To haka kowa za a yi masa tambaya, shi kaga babu wanda zai zanto abun bauta, duk wanda za a yi masa tambaya ba zai zama abun bauta ba. Sannan kuma za a kama waɗanda aka same su da laifi, za a kama su da laifinsu. Allah subhanahu wataala ya ce innakum wa ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun law kana haula alihatan ma waraduha. Allah ce da ku da ababen abin da kuke bautawa duka kiraren jahannama ne za ku shige ta, da a ce ababen bauta nan naku ba ababen bauta ne na gaskiya da ba za su shiga jahannama ba. Saboda haka ashe kaga idan har wato za a riki wani abun bauta to dole ya zama yana da al-iradatul mutlaqa, yana yin abin da ya ga dama san da ya ga dama ba tare da an tambaye shi me yasa yi ba. Allah kuwa shi kadai ne yake ya mallaki wannan sifa. Kaga wannan dalili ne shi kansa wanda yake tabbatar da kadaitakar Allah subhanahu wataala. Kuma wannan ayat tana nuna cewa mala'iku duk da girman matsayinsu da girman darajarsu da martabarsu a gurin Allah subhanahu wataala da kusancinsu zuwa ga Allah subhanahu wataala, za a yi musu tambaya su ma ranar gobe kiyama game da abin da suke aikatawa. Su kuma ba sa yi wa Allah subhanahu wataala tambaya illa iyaka, kawai su isar da abin da ya umarce su su isar da shi, wato duk kusancin su da Allah. Da aka ce su mala'ikatul muqarrabun ne, mala'iku ne na kurkusa wanda suke na kusa, amma ba za su iya cewa Allah subhanahu wataala su ci gyaransa akan wani abu ba. An san cewa duk wani mai mulki a duniya yana da wasu makusanta wanda su suna iya masa tsayarwa, suna iya tsawata masa. Za ka ji ana cewa wani mai mulki kaza in ana son a tsawata masa sai a bi ta kan wani, shi kadai ne zai iya masa magana ya saurare shi, saboda kusancinsa, saboda matsayin da ya taka a wajensa. To mala'iku duk matsayin da suke da shi a gurin Allah subhanahu wataala da kusancinsu da Allah subhanahu wataala, haka nan manzanninsa ba za su iya cewa Allah subhanahu wataala me yasa ya yi kaza me yasa ya yi kaza ba. Su'al na tawbih, wato su yi masa tambaya ta zargi ta ganin laifi, amma kuma su za a yi musu hisabi akan ayyukansu. Don haka su karan kansu suna jin tsoron watakila abin da aka sa su aikata, watakila akwai wani abin da ba sa aikata shi yadda ya dace, ko kuma suna wato gajiyawa wajen aikata wasu abu, duk da cewa Allah subhanahu wataala ya sifanta mala'iku cewa la yastahsirun, ba sa gajiyawa, la yafturun, ba sa kusawa. Anan su'al din da ake magana shine su'alul muhasaba, wato tambaya ta bin diddigi, tambaya ta yi wa mutum hisabi akan abin da yayi, me yasa yayi bai yi kaza ba, me yasa yayi kaza, wato tambaya da za a kama mutum da laifi ita ake magana, ba tambaya ta
ta neman sanin sababin wani aiki ba, tana yiwa a samu neman sanin sababin wani aiki, me yasa kaza ya faru ba kaza ba, wannan abin tambayar neman sababi ta shigo ba, kamar yadda mala'iku suka ce wa Allah ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu inni ja'ilu fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a bayan kasa, kaga daidai wannan lokacin sun yi tambaya ataj'alu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima, kaga wannan tambayar ba irin ta ake magana, wannan tambaya ce ta suna son su san me cike hikimar da ta sa Allah zai yi haka, amma ba wai tambaya ce ta suna ganin gyara a cikin abin da Allah ya yi ba, Ubangiji babu wanda yake masa wannan irin wannan. Haka nan tambaya irin ta sanin hikima da malamai suke yi a cikin mas'aloli ko wasu ayyuka na shari'a da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa a ce to abu kaza da aka shimfiɗa me yacece hikimar haka, menene maslahar haka, ba dan komai su yi wannan tambaya don bincike a gano maslaha, ba wai dan suna ganin cewa akwai abin zargi ba, akwai abin zargi a cikin aikin ba, a tambaya ce da suka yi don a bincika a ƙara fito da wannan maslahar, wannan duk baya cikin abin da ake magana a kansa, don wanda ya ci to ai an ce ba a tambaye sa, da aka yi mala'iku suka tambaye shi cewa ya za ka sanya waɗanda za su yi barna a bayan ƙasar su zubar da jini, wannan abin da za a gaya masa cewa ba irin wannan tambayar ba, wannan tambayar dai take da tambayar da mai addu'a yake yi, addu'a su'al ne, amma saboda buƙatar kace kake mai kaiwa ga wanda zai biya maka buƙata ba kiranta su'al, ake cewa ake kiranta tambaya, amma ita kanta su'al ne, hadisin Abu Huraira, hadisin Nuzulillahi subhanahu wa ta'ala, man yas'aluni fa uti wala in sa'alani la utiyanna, aka kira abun tambaya, to amma ba tambaya ce irin wanda muke magana, muna magana tambayar muhasaba, tambayar malam, tambayar talabu takhallus, kana tsira ta tsaye mutum dan kai masa tambayoyi abinda ake kira interrogation, ka tsiye shi kana masa tambaya me yasa aka sami ake cewa kai kaza, me yasa ake tuhumar ka da kaza, me yasa irin wannan tambayar, kaga tambaya ce ta an tsare ka, ana ganin akwai wani abinda ake jingina maka ko kuma aka ga kai wanda ba daidai ba, me yasa kai, to Allah ba a yi masa irin wannan tambayar, ita ce anan Allah subhanahu wataala yake korewa, saboda haka wanda ya tabbatar da cewa ashe ku waɗanda kuke bauta mala'iku a matsayin cewa ‘ya’yan Allah ne mata, bai dace ku bauta musu ba, domin ba su mallaki al’iradatul mutlaka ba, don ba su da cikakkiyar irada, ba su da cikakken ‘yanci na su yi abin da suka ga dama, sanda suka zama inda suka ga dama, wannan hatta abin da za ka ga ana magana cewa ‘yanci ɗan Adam, wani abu ne wanda alal haƙiƙa ba shi da waƙi’i, babu wani wanda yake da sakakkiyar ‘yanci ne ya yi abin da ya ga dama, babu shi a duniya, kuma ko da an ce a ba wa kowa ‘yancinsa, babu wanda za a iya cewa an ba shi ‘yanci cikakke, sai da ‘yancinsa shi ne ‘yancin abin da ya halatta ya yi, abin da duk bai halatta ya yi ba bai da ‘yancinsa, duk abin da zai zama haƙƙin wani kuma zai shiga to ba ya da ‘yanci, to Ubangiji subhanahu wataala shi ba ya da hudud, don shi ne yake rasmul hudud, shi ne yake rasmul maqayis, shi yake sanya rusum, dukkan wata doka da zabi shi ne mai shimfiɗa ta, don haka shi babu maganar a shimfiɗa masa doka, saboda abin da yake sama da abin da yake ƙasa duk mulkinsa ne, nashi ne, bayansa ne, sai yadda ya ga dama ya yi da su, da Allah subhanahu wataala zai azabta dukkan waɗanda suke cikin sama da ƙasa, kamar yadda ya zo hadisi, da Allah zai azabta na wanda suke sama da ƙasa gaba ɗaya, la'azzabahum wa huwa ghayru zalimin lahum, da yayi musu azabar ba yana mai zalunta su ba, haka nan da a ce zai ji kansu yayi musu rahama, da zai rahama sa tafi ayyukansu, duk abinda za su yi ba su cancanci wannan rahamar ta Ubangiji ba, sai dai yayi musu ita saboda ludufinsa da kuma yalwar rahamarsa, to wannan la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, aya ce da take gaba ce da take tabbatar da cewa ayyukan Allah tajri ala muqtadal hikma, dukkan ayyukan Allah akwai hikima, saboda babu wani aikin Allah subhanahu wataala da babu hikima a ciki, kasancewar wani bai san wata hikima daga cikin aikin Allah ba, wannan ba shi yake nuna cewa babu hikimar ba,
ko kuma ya rika yin tambaya irin wacce Allah subhanahu wata'ala yake cewa yusalu amma yafal fa me yasa Allah zai yi kaza me yasa Allah zai yi kaza why why Allah zaka yi kaza why why irin why ya zaka yi wa Allah irin wannan tambaya kace me yasa zai yi kaza da kai da shi da da kanka da kayanka da duk abinda ka mallaka duk mulkin sa ne sai da ya ga dama yayi da kai saboda ka rika tambaye sa me yasa yayi kaza wanda kana nuna cewa kana da wani yancin ka kai yanzu wanda yake karkashin wanda baya cikin hudud nashi saboda ka ubangiji yana yin komai da hikima don haka babu wani abin da zaka samu aikin ubangiji ne halittar ubangiji ne ka samu akwai abin da yake suka a ciki ko iblis shine dai shine sharri da babu sharri kamar sa babu wani sharri da aka taba yi a bayan kasa tun kafuwar duniya har kuma duniya ta shi kamar iblis to amma shi kansa iblis fatihatu khair ne ga dan adam sanin iblis shi kansa wani alkhairi ne ga dan adam domin duk wani abin da aka jingina masa cewa aikin sa ne alama ce ta cewa ba alheri bane aikin zaka guje shi shi yasa zaka ga a wasu hadisi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min amali shaytan ko a cikin ayatin da aka sifanta gi aka ce min amali shaytan jingina aikin zuwa ga shaytan wata babbar wani babbar ishara ce ta cikin wani abin bai da kyau shi yasa zaka hadisi da yawa sun zo irin wannan cewa kada ku yi kaza domin shaytan yana kaza ka ku sha da hannun zanna ku ku ci da hannun dama ko ku sha da hannun dama domin shaytan yana yin haka ce kada ku tafiya da takalmi ɗaya domin haka shaytan yake yi shaytan yana son saki kada ku ci da hannun hagu afwan ko ku sha da hannun hagu domin shaytan yana son haka saboda kaga kawai kiran abin cewa shaytan yana so ya isa ya nuna maka cewa to ashe wannan wani abin ba alkhairi bane don haka yayin da dan adam ya san cewa aikin kaza aiki kaza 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 aikin shaydanu ne tun daga nan ya fahimci cewa to wannan ba alkhairi bane zai guje masa sannan kuma sunnar ibtila da ubangiji subhanahu wataala ya sanya a cikin bayansa wanda da ita ake daukaka wanda yayi kokari ayi kasa da wanda bai yi kokari ba inda babu wani abu wanda zai zanto jarraba a cikin rayuwar mutane da mutane rayuwar su zata zanto tsakaninsu da ubangiji wajen da'a da biyayya zata zama kamar yadda suke ci su sha su yi numfashi babu wani wanda zai ji wahalar wato kowa zai ji bukatuwar yayi wa Allah da'a yayi sallah yayi azumi yayi abin da zai bukaci ci da sha to dai ba za a gane wani wanda yafi wani ba babu wani ibtila'i da zai nuna cewa an jarraba an gane wannan ko a makaranta sai an yi jarraba sannan ake gane wannan na ɗaya wannan na biyu wannan na uku inda babu wannan jarraba kawai za a bar dalibai haka a zube ba wanda za ka yi ɗauka ka ce na ba girman jiki za ka duba ba ka duba wanda ya fi kowa girma a cikinsu ka ce kai ne na ɗaya wanda ya fi ƙanƙanta ka ce kai ne na ƙarshe ba za ka yi wannan ba dole dai kowa abin da ya rubuta ya nuna na ƙoƙarinsa da fahimtarsa shi za ka hukunci a kansa to haka duk duniyar take gaba ɗaya alaƙal mauta wal hayata liyabluwakum naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan la linabluwakum saboda duk gaba ɗaya jarraba ce to jarraba na ma za ta yiwu ba sai akwai wani abu wanda zai ta zama muku wani cikas wajen ku kun tsallake har kun ci abin nan zaka kowane abu in dai aka ce akwai gasa a cikin sa dan a fitar da wanda ya fice to sai kaga an sanya wasu aqabat akan hanya wanda zuwa su ta kawo cikas dan abin ya zanto sai wanda yake mai kokari sosai zai kai ga saboda babu wani abu cikin aikin Allah wanda babu hikima a kansa shi yasa tunda komai na Allah cike yake da hikima kaga la yusalu amma yafal ba za a tambaye shi ba me yasa ya abu kaza to sai dalili na hudu to wannan dalili ne bayan waɗancan dalilai guda uku waɗanda dukkaninsu dalili ne na hankali dukkaninsu dalilai ne waɗanda mutum zai yi tunani da hankalinsa ya gane cewa lalle wanda ya sifantu da waɗannan sifofi shi ya kamata ya zama Allah dalilul qudra at-tamma da kuma dalilul tamanu da kuma dalilul irada al-mutlaqa waɗanda duk dalilai ne na hankali waɗanda suke nuna waɗanda suka tabbatar da cewa duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba ya rasa waɗannan sifofi wanda kuma duk mai hankali ya kamata ya fahimci cewa ai wanda kuwa ba ya da waɗannan sifofi bai kamata ya zama shine abin bauta ba dan zai zama wani abin ba zai iya maka shi ba ko saboda ba shi da kudura ko ba shi da irada a bambanci tsakanin kudura da irada ita kudura ita take nuna cewa zaka iya abu ana kana da karfin da zaka iya abu
abun bai fi karfin ka ba shine kudura irada kuma kana da cikakken yancin da zaka yi abu don wani abun kana da kudurar amma ba za ka mallaki iradar yin sa ba baka mallaki iradar yin sa ba zaka ga wani abun in an bakka zaka iya yi to amma saboda ganin wasu ko dan kana jin kunyar su ko kana jin tsoron su ko wani abu ya saka ki to wannan ita ce irada to ubangiji shi yake da al-iradatul mutlaqa al-mashi'atul mutlaqa wanda babu wani abu da yake katangita duk abin da ya ga dama yana yi la yus'alu amma yafa'al to sun ya duk wani mai hankali zai da cewa waɗannan duk abubuwan da ake bauta ba su mallaki waɗannan sihofi guda uku ba wannan ta hanyar hankali duk za a gane wannan shi yasa waɗanda suke abin nan kore Allah subhanahu wataala cewa babu Allah daga cikin irin dalilan su akwai dalilin tarihi cewa a tarihi mun ga miliyoyin mutane kowa kuma yana da awar cewa yana da abun bauta yana da abun bauta kowa zai ce ga abun bautarsa wani ma ce ga abun bautarsa wani ma ce ga abun bautarsa to idan har mun yarda cewa waɗannan miliyoyin mutane ko al'ummu da aka yi waɗanda kowa yana da abun bautarsa kuma mun yarda cewa da abun bautar bautar ƙarya ne ba gaskiya bane to me zai hana Allah da kuke faɗa shi ba ya zanto kamar nasu ne me yasa ku na ku zama daban tunda su nasu kun ce duk ba na gaskiya bane kuma zai iya zama cikin waɗannan miliyoyin ne saboda sai su ce don haka maganar ku ce akwai Allah duk bai taso ba hujjar mu anan shine waɗannan miliyoyin gaba ɗaya da kuke magana duk ba su sifantu da sifofin uluhiyya ba ba su sifantu da sifofin rububiyya ba kowanne aka dora akan mizani za a ga cewa wannan bai cancance zan Allah ba saboda wani abu ne wanda ya rasa wata sifa daga cikin sifofin wanda ya kamata ya zama Allah yana da ita idan rana ce idan wata ne idan wuta ce idan ruwa ne idan wata itaciya ce idan wani dutse ne dukkaninsu in ka tara za ka ga wasu abubuwa ne wanda yanzu za ka gansu an jima za su iya gushewa lakin la uhibbul afili falamma afala qala la uhibbul afili saboda kaga ashe waɗannan miliyoyi gaba ɗaya da ake faɗa duk na banza ne mu da muka ce akwai Allah Allah ɗaya abun bauta kuma shi cincinta bauta masa ga dalilai mun tabbatar da hankali bacin waɗancan alloli da gushewar su shi yake tabbatar da Allah guda ɗaya domin kuwa mun yarda cewa babu yadda za a yi tsari irin wannan ya rika tafiya haka kawai sakaka babu mai gudanar da shi ba a taɓa samun wannan ba a cikin kankanuwar rayuwa da ɗan adam yake yi bare kuma rayuwa ta duniya gaba ɗaya wacce ke hukunta duniya duka a ce ita tana tafiya babu tsari a ce shi wanda zai ce ba Allah ko a gidansa a ce babu shi shine uba shine mai faɗa mai sawa ya hana da ƴaƴansa watakila da yaransa watakila da wasu wanda suke ƙarƙashinsa shi zai dora komai akan tsari ranar da duk aka ce babu shi kuma babu wani wanda yake rike da wannan abubuwan babu yadda za a yi gidan ya tafi to in ya yarda cewa gidansa shi kadai ba zai iya tafiya ba matukar mai zanto akwai wani tsayayye guda ɗaya da yake gudanar da shi ba ta yaya zai yarda cewa wannan duniya wa hadhal kaun bi sama'ihi wa ardihi wa anharihi wa ashjarihi wa tuyurihi a ce duk waɗannan abubuwa suna tafiya amma haka kawai suke gudana ba tare da wanda yake gudanar da su ba babu wani mai hankali da Allah ya bar masa hankalinsa a jikinsa zai wannan tunani shi yasa zamu ga duk hujjojin da ake tattaunawa akan su a cikin alkur'ani ba sa magana akan samuwar Allah saboda wannan bil fitra kan tana tabbatar da wannan ana magana ne akan kadaita shi Allah subhanahu wataala da bauta ba akan samuwarsa ba shi yasa aje muka yi magana cewa hatta ayat da ke cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah tana magana ne akan uluhiyya tana magana ne akan rububiyya ba saboda waɗanda take magana da su ba suna kore samuwar Allah bane suna rigima ne da jayayya akan tabbatarwa da Allah subhanahu wataala kishiya kamar yanda yazo a wata ayar qul law kana ma'ahu ilahun inko kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhal arshi sabila law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhal arshi sabila da a ce akwai wasu alloli tare da shi sai Allah ce kama yaquluna an san abinda
mushrikan Larabawa suke faɗa. Wanda mushrikan Larabawa suke faɗa cewa akwai wasu ababen bauta, ba wai suna cewa ba Allah bane. Cewa akwai wasu ababen bauta tare da Allah. Cito da akwai wasu ababen bauta tare da Nabtagaw ila dal arshi sabila. Da su ma sun nemi hanyar zuwa ga mai al'arshi, wato su ba da sun rika bautawa Allah. Da su ma bauta Allah za su yi, sai su miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba su samu abin jayayya da shi ba. To shi ne anan Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma sai ya kawo dalili na hudu, wanda shi ne dalili na ilimi. Bayan dalilai uku na hankali, sai kuma dalili na ilimi. Allah ya ce amittakhadhu min dunihi aliha, ko kuma sun riki wasu ababen bauta ba shi ba. Qul hatu burhanakum, kace ku kawo hujjarku, ku kawo dalilinku. Am huna suka ce ma'anarta bal ittakhadhu min dunihi aliha, a sun dai riki wasu ababen bauta ne ba Allah ba. Wasu suka ce a ma'anarta hal, shin sun riki wani abin bauta ne ba Allah ba? Wato shin sun riki wasu abin bauta waɗanda suke ganin suna amfanar da su, suna cutar da su, suna halitta, suna kashewa, su raya ba Allah ba? Qul hatu burhanakum, ku kawo hujjarku. Wato Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya gaya musu cewa su kawo dalilin da yake tabbatar da abin da suke riyawa. A nan kaga dalili na ilimi yake magana, kuma su kawo dalili da suke tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da suke bautawa ba Allah ba, ababen bauta ne na gaskiya. Babu shakka dalilai sun tabbata akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai cancanci a bautawa, saboda ba za a samu wani dalili da zai ci karo da dalilin da ya riga ya tabbata ba. Saboda haka idan ya zanto dukkan shari'u na annabawa da manzannin da aka aika a baya, ba ku kuke cewa kamar ursilal awwalun, cewa ai kawo aya kamar yadda na farko suka kawo, kun yadda cewa akwai manzanni da aka aiko a farko? To ai dukkan manzannin da aka aiko a baya babu cikin su wanda ya zo da maganar bauta ma wani tare da Allah. Duk abinda suka zo da shi ai sun zo da tauhidi ne. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ai ba wani abu ya zo da shi ba, shi ma tauhidin ya zo da shi. Kafin ya fara cewa ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi abin nan, maganar da yake muku shi ne kwadaita Allah, ku bauta masa shi kadai. Qul hatu burhanakum, ku kawo dalili cewa Allah subhanahu wataala yana da ababen tarayya, kuma ya faɗi wannan a cikin wata shari'a daga cikin shari'un da suka gabata. Kamar yadda Allah yake cewa qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin kuntum sadiqin. Allah subhanahu wataala ce yanzu ba ku kace da su, ara'aytum ma tad'una min dunillah, ba ku ga abinda kuke bautawa ba Allah ba? Aruni madha khalaqu min al-ard, ku nuna min abinda suka halitta a ƙasa. Me suka halitta a nan ƙasa? Babu. Ko da zai nuna wani dutse ko wata itaciya ko wata bishiya ya ce wannan wani abin bautarsa ne ya halitta? Babu. Am lahum shirkun fis samawat, ko kuma suna da tarayya da Allah wajen halittar wani bangare na sama, ce akwai wani bangare a samaniya tare suka yi halittarsa tare da Allah? Babu wannan. Allah ce ito ne bi kitabin min qabli hadha, kafin alqur'ani akwai littattafai da yawa da aka saukar. To ku zo da wani littafi gabanin alqur'ani wanda a cikinsa aka nuna cewa akwai wasu ababen bauta tare da Allah, aw atharatin min ilmin, ko wani birbishi na ilimi? Babu wanda zai zo da wani abu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, kuna da wani abu na ilimi ku fito mana da shi? Babu. Saboda kaga ashe wannan dalili ne da yake nuna cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na bautar Allah shi kadai shine gaskiya, kuma shine abinda dukkan annabawa wanda suka gabata suka zo da shi. Shine Allah subhanahu wataala ya ce hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli, hadha ga wannan shine wa'azin waɗanda suke tare da ni, wato ga alqur'ani da nazo da shi, a cikin sa akwai wa'azi, akwai fadakarwa, akwai tunatarwa ga waɗanda suke tare da ni, sune musulmi. Wa dhikru man qabli, ga kuma wa'azin waɗanda suka bace ni, sune littattafan da suka gabata. Dukkanin littattafai da dukkanin shari'u sun yi ittifaki akan abinda nake faɗa muku, na cewa babu shirka ba daidai bace.
alqur'ani da aka saukar mun a cikin sa akwai dukkan wasu dalilai, akwai dalilai na hankali, akwai dalilai na ilimi, ga littafan annabawan da suka gabata kamar at-taura da injila, dukkanin su hujjoji ne, kuma dukkanin su suna kunshe da abin da yake sabanin abin da kuke riyawa a cikin sa. Kun ga inda aka ce akwai wani Allah tare da Allah, a ilahun ma Allah, kun ga inda aka ce akwai wani abun bauta tare da Allah, dukkanin su suna magana tauhidi ne, kuma abin da suke umarni da shi. Saboda idan har ya tabbata cewa waɗannan littattafai duka sun zo da irin abin da nazo da shi, to wannan dalili ne da yake cewa abin da yake nuna cewa abin da kuke kira akan sa abu ne wanda yake ba gaskiya ba, bai kamata a saurare ku akan sa ba. Al-ma'iyya anan yace hadha dhikru man ma'iyya, al-ma'iyya anan shine ma'iyatul mutaba'a, ma'iyatul mutaba'a yace wannan ga wa'azin waɗanda suke tare da ni, na cike tare da shi suna musulmi a kowane lokaci waɗanda suka bi shi, sahabbansa da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da waɗanda za su zo har tashin alkiyama duk sun shiga cikin mamma'iya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wataala ya shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai shi, hakanan mala'iku sun shaida, hakanan ulul ilmi su ma sun shaida cewa Allah yana tsaye da adalci, babu abun bauta da gaskiya sai shi al-azizul hakim. Sannan Allah ya ce bal ba haka bane, wato duk waɗannan abubuwa da suke ta kokarin fada ko kuma duk suke ta kokarin karewa sun tabbata ba gaskiya bane, ba su da abinda za su iya tabbatar da wani abu na uluhiyar Ubangiji subhanahu wataala. Shi ce bal aktharuhum la ya'lamun, aktharuhum la ya'lamun al-haqq, yawancin su ba sa sanin gaskiya. Fahum mu'ridun, dan haka suke bujire mata. Wato bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci dalilin kadaita shi dalilin tauhidi, kuma ya nemi su kawo wani dalili wanda suke akan abinda suke da'awa na shirka, wanda kuma babu wani dalili kwata-kwata, la ta fuskar hankali wala ta fuskar sab'a, la min jihati al-aqli wala min jihati sab'a, ta fuskar hankali ko ta fuskar ilimi ba su iya tabbatar da wannan ba. To sai Allah subhanahu wataala anan sai faɗi abinda ya jefa su cikin wannan rudani da suke ta yi har suke ta jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abinda dalilai baro-baro su nuna cewa shine akan gaskiya su ba akan gaskiya suke ba, sai Allah subhanahu wataala ya nuna ga dalilin da ya jefa su a cikin wannan, wanda kuma wannan abinda ya jefa su shine aslu sharri, shine aslu fasad, duk wani sharri, duk wata barna, wannan abin shine yake jawowa, shine rashin ilimi. Rashin ilimi shine wato ummul aba'isin abinda ya jefa su cikin abinda suke kai anan, shine aktharuhum la ya'lamun al-haqq, yawancin su ba su san gaskiya ba, ba sa sanin gaskiya, sun jahilce ta. Wannan ya jawo musu kuma al-i'rad, ya haifar musu da bijirewa, kuma za su bijirewa abinda ake gaya musu na gaskiya, shine fahum mu'ridun, don haka suke bujirewa, ba sa tsaya su saurare ta don ba su santa ba. Kamar anan Allah subhanahu wataala yana gaya masa cewa duk waɗannan dalilai da muka ambata guda hudu, guda uku na hankali, guda ɗaya dalili ne na ilimi wanda ake sani ta hanyar ilimi ko ta hanyar karatu, to kada ka yi tsammanin cewa zai sa su fito su ce sun yi sun saduda, sun miƙa wuya, sun yarda cewa abinda kake kiransu zuwa gare shi gaskiya ne. Kada ka fahimci wannan. Saboda me? Saboda aktharuhum la ya'lamun al-haqq, yawancin su ba sa sanin gaskiya, kuma ba sa neman ilimin su sani. Saboda idan har mutum yana jayayya da abinda yake gaskiya ne, ana kuma gaya masa yana kirjewa, idan wanda yake ake sa tsammanin zai karbi gaskiya ne, to duk abin da za a gaya masa wanda zai sa masa tunani, to zai sa shi neman ilimi, zai sa shi neman ilimin wannan abin, akalla ya nemi ya sanya ya abin yake, dan ya karbi abin da yake gaskiya, ya watsar da abin da yake ba gaskiya ba. Amma mutumin da jiya yau abin da duk aka gaya masa da zarar aka gama magana ya tashi zai shiga ya ci gaba da harkokinsa, babu tunanin ya je ya nemi ilimin wannan abin,
to wannan kada kai tsammanin cewa zai bar abin da yake kai na barna ya dawo kan abin da yake kai na gaskiya. Saboda haka waɗannan mutane rashin neman ilimin nasu shi ya jawo suke bijirewa, shi yasa aka yi tafri'i bil fa ci fahum mu'ridu, don haka ne ma suke bijirewa, domin ba za su tsaya ma su kalli dalilan da aka kawo ba, ballantana su yi tintintini akan dalilan har wannan tunanin ya ja su zuwa ga gane gaskiya, ba za su yi ba. Don haka sai su bijire su watsar, wannan bijirewar kuma ita haifar musu ta ke haifar musu rashin fahimtar ilimi din. Don haka sun rasa gane gaskiya, sun rasa gane ƙarya, sun bijirewa gaskiya ba tare da sun bincike sun abin nan ba. Wasu sun ce al-irad musabbabun an intifa'i al-ilm, wato rashin ilimin shi ya jawo suka bijire. Kace bal aktharuhum la ya'lamuna al-haq fahum mu'ridun. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce rashin ilimin, wasu suka ce rashin wato rashin ilimin shi yasa suka bijire, wasu suka ce bijire wacce ta sa suka kasa samun ilimin. Wato idan muka duba ayar duk za ta iya daukan waɗannan ma'anoni guda biyu. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haq fahum mu'ridun, yawancin su ba sa sanin gaskiya don haka suke bijirewa. Kaga rashin ilimin shi ya jawo bijirewar. Wannan wasu daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara ayar cewa sababu iradihim shine adamul ilm. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suna ga al-irad abin nan rashin abin nan bijirewa shi yasa suka rasa ilimin. Wato bijirewar da suke yi ta hana su ilimi. Ibn Taymiya da wasu daga cikin malamai kamar Ibn Jarir al-Tabari da su Abu Hayyan al-Andalusi suna ga al-irad musabbabun an intifa'i al-ilm, rashin ilimin shi yasa su bijirewar. Yayin da suka kasa samun ilimin da zai bambance musu wannan gaskiya ce wannan ƙarya ce, wannan hanyar shari'a ce wannan hanyar ɓata ce, suka kasa samun wannan ilimin sai suka bijirewa gaskiyar gaba ɗaya. Wannan shine zabin Ibn Jarir al-Tabari da Ibn Taymiya da kuma Abu Hayyan da wasu daga cikin Ibn Taymiya a cikin tafsiru ayatin ashkalat ala kathirin min al-ulama yana cewa fa aktharu i'rad al-khalqi an al-haqq min adam ma'rifat al-haqq, fa aktharu i'rad al-khalqi an al-haqq min adam ma'rifat al-haqq, shi yawancin abinda yake jawo wa mutane su bijirewa gaskiya shine rashin sanin gaskiyar. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi'ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu idh lam yahtadu bihi fasayquluna hadha ifkun qadim, wa ne ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi'ilmihi, sun ƙaryata abinda suka kasa gane shi. Kaga rashin fahimtar abin shi ya jawo suka ƙaryata. Wa idh lam yahtadu bihi, idan suka kasa fahimtar sa fasayquluna hadha ifkun qadim, sai ai wannan daddadiyar ƙarya ce an dade ana yin ta saboda su gane ba. To kaga wannan yana tabbatar da tafsirin Ibn Jarir al-Tabari da kuma Ibn Taymiya cewa aktharu i'rad al-khalqi yana faruwa ne saboda adami ma'rifat al-haq. Haka sun wannan kuma shine tafsirin wasu kamar Ibn Atiyya cikin al-Muharrar al-Wajiz kamar Sa'di cikin littafin sa Tafsirul Karim ar-Rahman. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la cewa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko da wani manzo ba gabaninka, illa nuhi ilaihi, face muna masa wahayin cewa annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, don haka ku bauta mu. Bayan can Allah subhanahu wataala ya bayyana wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama cewa waɗannan masu girman kai masu jayayya da shi waɗannan mushrikai sun bijirewa gaskiya saboda sun kasa saninta, sun kasa samun ilimin saninta. To
to anan sai Allah subhanahu wataala yake karfafa abinda manzo sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya fada na cewa duka shari'u da suka gabata gabaɗaya sun tabbatar da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na kadai takar Allah na bautar Allah shi kadai ce qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'iyya wa dhikru man qabli idan to waɗannan littafai da shari'u gabaɗaya abinda suka tabbatar da shi kenan to shine Allah ya tabbatar masa da wannan cewa babu wani annabi da muka taba aikowa gabaninka face mun masa wahayi cewa babu abin bauta da gaskiya illa ana sai ni fa'budun dan haka ku bauta mun wato ku kadaita ni da bauta dan insha Allah wannan aya a karatun mu na gaba zamu yi bayanin ta abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana abin nan da muke ciki na annoba da rashin samun kwanciyar hankali da kashe-kashe a wasu yankunan kasar mu Allah ya yi mana Allah ya kawo mana sauki Allah ya kawo mana mafita Allah ya ba mu yadda za mu yi duk abin da ya fi karfin mu Allah subhanahu wataala zai iya mana shi ubangiji muna roƙonka ka iya mana abin da ya fi karfin mu ba dan halin mu ba dan da ludufinka da ludufinka da rahamarka ubangiji subhanahu wataala muna tawassuli da wannan wata mai albarka da ibadar da ake yi a cikin sa da tsayuwa da sallah da ake a cikin sa da sadaka ubangiji ka yayi mana duk abubuwan da suka fi karfin mu sallallahu wasallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.